tasin birnin kwanni ku zo da yar gata gatan uwar gida ne gatan gidan amarya almukutar firte birnin kwanni anan yake ni da republic tun na gano gatan amarya almukutar firte birnin kwanni anan yake ni da republic tun na gano gatan gidan amarya almukutar firte ta sauki ga kyau ai babu ƙarya almukutar firce birnin kwanni anan yake ni jarrafa bai ka can na gano gatan gidan amarya kofofin gidana da gani ai babu tambaya kicin kabinet sai dai morewa da lafiya ta goge gila sai kalle suka bar hazizi sunana Muktar Hussein Umar shugaban kamfanin Al-Muktar Kirici Republic to Niger birnin Kwanni da mai neman mu muna nan a birnin Kwanni kusa da gidan Karnan Juma kafin ka kai rumbo in zaka tafi mai dan neman karin bayani za a iya samun mu a lambar mu ta Nigeria 08036234425 ko kuma lambar mu ta Niger 89378814 Katrodenev, Transet, Katrodentuit, Katol. Allah ubangiji ya kawo kula.